jiran shi ya fusata sosai akan Aliyu. Sai ya ɓaci. Wani wannan ma zai zo kuma zai zo. Amma wannan yaro da Allah ya sa wanda Allah waje da ina ka gano yaro. Can baya tunda abokin ka ne. Kuma hada harkar nan da mu da shi abu ne gaskiya ne wahala. Ake gan mu tare da kai. To shikenan. Ce ka ne a gida. Ai haka. Baba ya za a yi. Ai ni na baka baba. A wannan abu duk haka. Kuma baba. Allah ya albarka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ya sallama nake ta yi a gidan nan amma a kamsawa? Eh? A'a. Wai kina ina ne wai dan Allah da Annabi? Dan Allah ba kowa ma kenan. Sallama ma ba za ma amsa ba. Wai baki ji bane ne? Wanda za ka yi wa mutane ne ka da mutane da sallama kake sai masifa kake yi haba. To hele ne ba da wani abu ita wannan bata dawo ba ne? Oh ba ta ciki? Mun talan ina tai? Ban san inda tai ba can ta yanke muku. Iya? Can za ku yanka. Ni ban san. Ni fa kullum fa abin da nake bukata ba zaman lafiya a gidan nan. To ci akai da kai ba a zaman lafiya? To in ba rai wannan ba ni na san laifin da na miki in zo in tafa marar da sallama a gidan nan. To ba ansa ba. Wace kake so ta ansa maka ba ta nan ansa ba ta nan bare ta ansa. To ai za ta dawo. To ta dawo. Za ta dawo. Ta dawo. Can za ku yanka da kai da ita. Kin ga irin wannan abin wallahi ki kiyaye ni. Kin ga? Ka dan fa kina min irin wannan wallahi tallahi ran da na ajiye ufan gefe wallahi jikinki zai gaya miki. Ahun. Ka gama? Ka gama? Ka gama faɗan? Na gama. Na gama. An na ce madoki za ka ɗauka. In na ɗauki madoki a ma ga tokaki a nan gurin. Ko tokaki ba a gari ba. Ka ga malam, dakata dan Allah dan Annabi saurara min kar ka yadda ka dame ni ka takura rayuwata. Kar ka dame ni kar ka takura rayuwata. Ni fa dama ba lalle ne ni dama sallama na fi bukata ki amsa ba lalle ne dama ki wannan ba. To ba ansa ba. To shi kenan. Ba ansa ba. Me amsa makan bata nan. An samu guri in zauna. Inda abun haka. Ɗakin ma ba zan shiga ba naki. Ka da zai baka zauna ba. Ba neman shiga ɗakin nake ba dama. Ɗakin ma ba shiga zan ba. Ba neman shiga ɗakin nake ba. Amsa maka ba. Sai ka bar mai ansa ta da sai ta ansa maka ba. Ɗaki kuma ba neman ka shiga nake yi ba. Ka gama yi. Nan dai ba za a tahin daga nan ba tun da gidana ne. Kuma ina nan ita bancanan za ta dawo. Za ta dawo kuma muna nan. Me ma amfanin zamana? Ka zauna ma a gaban wata masifaffiya? Gwara ma an tahi koma. Wallahi gwara ma an tahi ma an koma. Amma wannan masifaffiyar wallahi in na daga ta ita Allah ne ya dawo min da bantalo. Wallahi tallahi Allah ne ya dawo min da bantalo duk inda ta higa. Kai, wannan abu ya dame ni yayi min yawa. A ce ba zaman lafiya, ni ban zauna lafiya da kishiyar ba, mijin ma ba a zauna lafiya da shi ba, duk ya tattara ya koma bayan ta. To ba komai, wallahi tallahi na san matakin da zan ɗauka. Na san inda zan je, wallahi gurin wannan bokan nan mai gobe da nisa can zan tafi. Nan da nan in sa a yanke min hukunci nan da nan, ko mai ike so zan sauke masa ya kashe min ɗan, in aka kashe ɗan ai shi kenan, ni kuma dole a dawo ana son ɗana ai.
ba a yi sallama a nan gurin an shigo. Ba a yi sallama a nan an shigo. Tashi daga nan. Ba baki izinin shigowa ba. Bari na zan gwaje magana. Ta iya shigowa yanzu. Ba ko ina ke zama ba. Zauna nan. Me kafa da ke? Boka zuwa na yi ni dai a taimaka min ni kishiya ta ce da mijina sun dame ni mijin nan ya fi son ɗanta so nake ni dai a kashe Dakata! Ba sai kin karasa ba. Na gwaje ya mana bayani dalla-dalla. Don haka, so kike a ɓatar da yaron nan. haka ne Wannan aiki a wajen nadar gwaje mai sauƙi ne. Kina ji? Yanzu za mu haɗa ki da magani. Kina ji na? Kina saurare? Za ki nemo mana goshin kuda da ƙafa ƙwarƙwata. Shi ne mahaɗin maganinki. tuni yanzu boka ina zan samu wannan goshin kuda da Kan ki sake yi mu magana irin wannan. Wai ce ki kawo kanki nan. Ba za ki iya samowa ba. Wannan aikin na dare gwaje ne. Na gaya miki ne domin ki sani. Ki bar komai a hannunmu. Kin ji ko? Don haka yanzu zan baki wani maganin kafin wani haɗuwar wancan. Kina ji na? Ki je ki samu kofar ɗakinta. Ki jika wannan da ruwa. Ki yayyafa kofar ɗakinta. Kina ji? ina ji Idan ba ki kiyaye ba, za ki haukace, za ki lalace. Sannan ɗanki zai bi bayan wanda kike so a ga bayansa. Ina nufin zai mutu shi ma. Karki. Tashi ki tafi. Tashi ki tafi. Ki juya. Juya ba. Salamu alaikum. Ah!